mu girgiza dole ne mu rausaya bikin Usaini ango ya zame wa Mariya. Ilahu sarkin mulki ka ƙara bani basira, yau ma gani na zo da ƙoƙona. Wa ƙara aure sunnar annabi da rasulu, manzo ga annabi amma ka faɗi manana. Alihi da sahabbai da shi suka yi koyi, saboda mene zan kasa ba da komai. Shi yasa in aka ce da ni dan annabi, cikin jikina zana ji ina ta kirma. Girgiza dole ne mu rausaya bikin Usaini ango ya zame wa Mariya. Usaini ango ka zama abun amarya Maryam, lokaci ya zo zan yi tsokaci. Kaga ka girma sai ka ƙara ƙaro harama, kai riko na halarci babu tulci. Kana da tarin haƙuri Usaini kai daɗinsa, idan ta malabi karkayo hukunci. Ribar soyayya aka ce da ni aure ne, Usaini kai yau ka samu dama. Malama da malami, ha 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 ha. Amarya Maryam ta zubo a dayona ta na lalle, ki kara takunki kaɗan da shi kujera. Kin zubo shadda kamshi wani almiski, kina ta walwal kyalli kike da kowa. Sabuwar rayuwa yanzu zaki je kiki fara, gidan mijinki tilas kiyo kulawa. In yace keke in yace da ke kuma a'a, shawara a gona ki zama kurma. Girgiza dole ne mu rausaya bikin Usaini ango ya zame wa Mariya. Ka zamo ango na Mariya Usaini, Allah ya kawo zama na lafiya, Allah ya kawo tare na arziki. Usaini ku fahimta juna, kar ku yi hayaniya, kar ku yanke ƙauna, ku ƙara gina ta, ku damƙe sirrin juna tuni ta barya. Kun ga babban tsauni za ku je haurawa, shawarar IMB ku ƙara shimma. Girgiza dole ne mu rausaya bikin Usaini ango ya zame wa Mariya. Na ga dangi na ku suna ta murna, iyaye na ku suna ta murna, kanne na ku suna ta murna, na ku suna ta murna, ƙawayen amarya suna ta murna, abokan ango suna ta murna. IMB ni ne nake da waƙar auren Usaini aboki na garo.